duk wasu shirye-shiryenmu za a muku alamar sanarwa. Ba ma iya wannan shirin ba, sauran bina-bina kanu duka. Ma kura muna iya bakin gwagwaron ƙoƙarinmu don muga mun kawo muku duk wasu abin da mun tabbatar da zai ilmantar da ku, kuma ya nishaɗantar da fatakantar da masu sauraro. Shi yasa muke cewa da ku ci gaba da mana subscribing, liking da kuma comment. Sannan ne da zarar mun ɗora muku da wasu shirye-shiryenmu za a muku alamar sanarwa. Ba iya wannan shiri ba, sauran bina-bina kanu baki ɗaya za ku ga. Muna iya bakin ƙoƙarinmu don mu ga mun kawo muku duk wani abin da muka tabbatar zai ilmantar da ku, kuma ya nishaɗantar ya faɗakantar da masu sauraro. To ku ci gaba da mana subscribing, liking da kuma comment. Sannan ne da zarar mun ɗora muku duk wasu shirye-shiryenmu za a muku alamar sanarwa. Ba iya wannan shiri ba, sauran bina-binan kanu baki ɗaya za ku ga muna yin iya bakin gwagwaron ƙoƙarinmu don mu ga mun yi muku duk wani abin da mun tabbatar da zai ilmantar da ku, kuma ya nishaɗantar ya faɗakantar da masu sauraro da kuma masu kallo. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske. Da irin ƙara ba mu haɗin kai da kuma bibiyanmu da kuke. Na bibiyanmu da kuma jin duk wasu shirye-shiryenmu, mun gode.